DJ Sauti wallahi kullum dan zaki ku kira shi suna na zaki shine mai tabbas san baya da cikas Hassan ne dan Umar kanan mun tari coach Sardau nan Makera gaisuwa babban yaya a gaida dan Umar na Aisha Zakiya gwarzo na Sadiya an gwanzula ya ci ummi maji daɗin raba kaya na awale har Zakir da Bashir dinga ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba raba kaya Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba dan Umar mu dai mun yarda yan cabinet ba ma canza ba gaba tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba raba kaya Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba dan Umar mu dai mun yarda nan cabinet ba ma canza ba gaba tun da kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba raba kaya Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba dan Umar mu dai mun yarda yan cabinet ba ma canza ba gaba tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya sai da sunan Allah mahalicci na dukkan komai Ya Allah. wanda ya aiko manzo shugaba na dukkan komai Allah Rasulullahi dan abi na gatan komai san Allah albarkar manzo ya Allah ka sagun komai Umar Hassan na Morocco ya taka dukkanin mukamai raba kaya ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba raba kaya Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba dan Umar mu dai mun yarda yan cabinet ba ma canza ba gaba tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya na yi tunanin waka dai nazarin me zan ce ma raba kaya abinda zan ce maka na san tun a da an ce ma dan Umar amma soyayya ta fi gaban bukatar nema raba na kaya goma ne naka daɗi wuya da akwai alfarma dan Umar salamu alaikum na sallama mutuncin bako raba kaya ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba raba kaya Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba dan Umar mu dai mun yarda yan cabinet ba ma canza ba gaba tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya biyayya ita dai gungogo Halima kadayi raba kaya salati gun manzan Allah na Morocco kanayi dan Umar kyautatawa jama'a ai shaida na Morocco kadayi raba kaya kyautatawa iyali ai shaida na Morocco kanayi dan Umar to me yayi saura duk wannan hidimar kai raba kaya ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba raba kaya Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba dan Umar mu dai mun yarda yan cabinet ba ma canza ba gaba tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya Allah nake sannan zaki wa mutane ne wa raba kaya aiko ya girma gwagwarmaya ba zai daina ba dan Umar kushe suka da hassada ba sa daina ba raba kaya kullum aikin kenan suke ta yi ba sa gane ba kai kuma kana ta girma su ku suna ta koma baya na bakaya ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba na bakaya Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba dan Umar mu dai mun yarda yan cabinet ba ma canza ba gaba tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya to ga limamin tun da sahu a yau ya saitu raba kaya muna yin murna su kwana can hakan sun zautu dan Umar muna da manzan Allah mai zai samu har mu wahaltu raba kaya hassada ciyo ce shi yansa wasu sun kashe galtu dan Umar in ga dan Umar kam kebi ba an shakkar ko raba kaya
raba kaya. Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba. Dan Umar Wani min yarda yan Kebinot ba ma canza ba. gaba. Tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya. Ni dai ban gano ba wanda ya fi shi yau gun kyauta. Raba kaya. Na dudduba ko a ina an ka kwatanta. Dan Umar Ina cikiya ne ko sunansa za na rubuta. raba kaya. Sarauta suna linzami da an ka naɗa ta. Dan Umar Raba kayan gwandu mai Allah ba zai taɓe ba a raba kaya. ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba. Raba kaya. Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba. Dan Umar Wani min yarda yan Kebinot ba ma canza ba. gaba. Tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya. Dan waka ni ne ashir na aka dai dan auta. Raba kaya. Na goma sunana ne a ko'ina da an hanzarta. Dan Umar Basan kucan asali ne ina Kaduna dan sana'ata. raba kaya. Ni da mataye na har 'ya'ya Allah ya hukunta. Idan an ce na ɗaya na Maroko zai zama na biyu raba kaya. Ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba. Raba kaya. Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba. Dan Umar Wani min yarda yan Kebinot ba ma canza ba. gaba. Tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya. Ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba. Raba kaya Hassan na Maroko zaki mace abokan gaba. Dan Umar mu da mun yarda nan Kebinot ba ma canza ba. Gaba tun da kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya. Ajiyar Allah ba za su yi ma illa ba. Raba kaya. Hassan na Morocco zaki mace abokan gaba. Dan Umar Wani min yarda yan Kebinot ba ma canza ba. gaba. Tunda kana son manzan Allah baka taɓe ba raba kaya.